Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna wannan alamar subscribe sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mu dora. Kafin mu kai ga fara darasin mu, muna roƙon da ku shiga channel mai suna Mustapha Tech. Mustapha Tech channel ce da ta dauki nauyin kawo muku wannan bidiyo. Saboda haka muna roƙon da kun shigo YouTube sai ku rubuta Mustapha Tech. Da ku rubuta channel za ta fito kamar haka. Wannan Mustapha Tech da kuke gani sai ku danna subscribe. An ku danna subscribe sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan sai ku danna all din nan. Idan kun yi haka kenan duk lokacin da Mustapha Tech suka ɗora sabon bidiyo to kai tsaye za a sanar da ku. Mustapha Tech channel ce da take ɗaukan nauyin kawo muku bidiyo a cikin wannan channel Hikima TV. Sannan channel ce da take koyarwa a harkokin technology da kuma wasu dabaru kamar da yanda muke. Saboda haka sai ku shigo ku ƙara amfana da wasu abubuwan. To darasin da za mu yi a yau darasi ne akan yanda za ku editing na hotonku. Za ku editing na hotonku kamar wannan. Wato za ku yi editing ɗinsa kamar yanda kuke gani. Za ku ga yawanci wasu za ku ga suna mai da hotonsu wani kala ko wani style ko samar wani ado wanda abin zai ba da ma'ana. Idan kun lura asalin hoton da ba haka yake ba, amma yanzu kun ga yadda aka masa ya ba da style. Za ku na ta makin ya ake wannan hoton, ta ake yin irin wannan hoton da dai sauransu. To yau ga shi za ku yi shi cikin sauƙi. To yanzu da farko za ku ɗauko application mai suna PicsaArt. Idan kuna da shi kenan sai mu buɗe shi kamar haka. Zan ajiye mana link ɗinsa a comment na farko. To za ku buɗe ita PicsaArt ɗin kamar haka, za ku ɗan jira sai ta buɗe. Da ta buɗe za ta kawo muku wuri kamar haka. Sai ku taɓa wannan plus ɗin na nan. To da kun taɓa sai za ta kawo muku hotunan ku gabaki ɗaya na wayanku. Sai ku taɓa wannan all photos ɗin nan. Ko kuma ku je dai ku ɗauko inda hoton naku yake, hoton da za ku yi amfani da shi. Sai ku ɗauko shi domin a cire masa background. Yawwa wannan shine hoton. Kamar haka. To kun ga yadda asalin hoton yake. To sai mu taɓa daga nan ƙasa nan sai mu ja ga inda aka rubuta cut out sai mu shiga wurin. Da mun shiga wurin to za mu ɗan yi zooming ɗinsa haka sannan sai mu bi da yatsan mu ɗan yi dragging kamar haka. Mu kewaye shi dai saboda ana so a cire masa background ne. Ana cire hoton background ne. To za mu yi haka. Bayan mun yi sai mu taɓa wannan alamar ta nan. To da mun taɓa za ta ɗan yi creating. Bayan ɗan wani lokaci ƙanƙani za ta gama kamar haka. To sai ku duba idan akwai inda bai samu damar yin jan nan ba to sai ku taɓa wannan alama ta nan brush ɗin nan sai ku ƙara fantewa saboda duk inda bai fanta ba to wajen hoton ba zai fita yadda ake so ba. Misali yanzu haka ko ina kun ga ya fito ko ina. To yanzu sai ku taɓa save a nan. Gashi nan kun taɓa tana save. Sai mu sake taɓa nan wannan kibiyar dai ta nan. Sai mu sake taɓawa haka. To kai ta kawo mana save. Sai mu taɓa daga nan ƙasa ga save sai mu yi save. Sai mu sake yin save sai kuma mu yi done. To yanzu mun cire hoto background. Saboda haka sai za ta sake dawo da mu nan sai mu sake danna wannan gun plus ɗin nan kenan. Za mu danna shi kamar haka. To bayan mun danna sai mu yi ƙasa. Idan mun yi ƙasa sai mu zaɓi background. Ni zan yi amfani da farar background amma ku za ku yi amfani da duk wanda kuke so. To na zaɓi fara misali. To sai in duba daga nan ƙasa akwai inda aka rubuta draw. Gashi nan. Sai in taɓa. Bayan na taɓa shi to nan ma gashi sai in sake taɓa kamar haka. To da zarar na taɓa za ta kawo mana abubuwa kamar haka. To sai in taɓa wannan nan shape ɗin nan kenan. Bayan na taɓa sai in zo in zaɓi wannan alamar cycle ɗin. Yawwa to da na zaɓa sai kuma in zo nan gurbin wannan gun tick ɗin gashi kamar haka sai na yi tick ɗin nan. Sai kuma in danna OK. To da zarar na yi haka yanzu kuma sai in duba daga nan wurin. Sai ga gun kala nan sai in zaɓi kala da nake so. Na zaɓi wannan kalan na yi danna good ɗin nan. To zan ja da hannuna ne. Idan na ja duk inda na ja daidai inda na ja da hannuna to daidai inda cycle zai fito. Da haka sai in ja daga sama haka nan haka misali. Kun ga cycle yana fito ina yin ƙasa kamar haka. To misali haka ya fito ka ɗan daidaita shi daidai inda kake so. Misali kamar haka kenan muke son shi. To sai mu taɓa wannan dot ɗin good ɗin nan. To da mun taɓa good ɗin nan kamar haka sai mu dawo nan gurbin sai mu sake danna inda aka rubuta draw. Sai mu danna shi. Bayan mun danna sai mu sake shiga nan draw ɗin. Yawwa to da mun shiga nan
in ta gama sai mu duba nan ga nan da aka rubuta add object, sai mu taɓa wurin, sai mu taɓa nan photo, to za ta kawo mana hotunan mu, sai mu taɓa wannan hoton wanda muka cire shi ɗazu, kun gan shi nan, sai mu danna wannan good ɗin. To bayan mun yi sai mu saisaita hoton daidai yanda kamar haka, za ka ɗan da hannunka za ka yi amfani wajen jan hoton, ka ɗan saita shi da ɗan ciki, ɗan shiga ciki, yawwa kamar haka yanda kuke gani, haka ya fito. To bari mu ɗan sake dai gyara shi. Yawwa yanzu kamar haka ya fito. To sai mu yayi daidai, za ku saita duk yanda dai kuke so hoton ya kasance haka za ku kai shi. To sai mu taɓa nan wurin, kun ga nan wurin, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi ga wannan gun da aka rubuta opacity, sai mu rage shi. Bayan mun rage sai mu taɓa wajen, ya ɗauke. Amfanin rage wannan shine ta inda in mun tashi goge wannan abin za mu yi, ya zama da iya ciki kawai. Kun ga idan ba mu rage shi ba, to idan mun tashi gogewa mu iya gogewa har cikin wajen ba tare da mun sani ba. To da zarar mun yi haka, to sai mu taɓa nan wurin duster ɗin nan wannan, sai mu taɓa ta. To da mun taɓa yanzu sai mu fara gogewa. Okay sorry, in mun taɓa sai ta kawo mu nan wurin, mun zaɓi size ɗin goge da muke so mu yi. Za ka iya yin haka ya zama babba, za ka iya yin haka ya zama 3, amma son samu ne ka bar shi a kamar 13 ko 12. Sai kai to yanzu sai ka fara gogewa. Ga shi nan muna gogewa. Za ka ɗan yi zooming ɗinsa haka, ka goge. Za ka iya ƙara komawa wajen, sai ka ɗan ƙara masa girma saboda ya fi baka damar gogewa da wuri. Dole sai ka ɗan ba hankali saboda gogewar kar ka shiga wani wajen. Yawwa na goge, ina goge kai. Haka dai za ka bi duk ka goggoge shi, ka tabbatar ka goge shi yanda ya kamata. Kun ga kamar hakan nan da yanda nake yi, haka za ka goge. Ya danganta, idan a natse kake za ka iya gogewa da kyau da kyau. Kuma idan kana ga zai baka wahala kana ɗan zooming ɗinsa. Idan kai zooming ɗinsa za ka na samun damar da haka na gogewa inda kake ga hannunka ba zai kai ba. Yawwa to yanzu misali nan na ɗan goge, nan ma na goge. To idan misali a garin gogewa sai aka samu matsala, sai ka shigo nan haka, kun ga na taɓa nan gurbin, to akwai nan wata kibiya ga ta a nan gurbin. Idan ka taɓa ta, to za ta dawo yanda take. Duk inda kai to za ta iya dawowa. Yawwa to bayan na tabbatar, amfaninta kenan idan ka tashi gogewa, misali idan ka tashi gogewa shi wannan abu, idan ka shigo inda ba a so, to kaga za ka iya dawo da shi cikin sauƙi. To yanzu yanda zan yi, sai in taɓa nan wurin, wannan gun dai, nan wurin sai in taɓa shi. Wannan opacity wanda ya dawo 30 da yana 100, to sai mu mayar shi 100. Na mayar 100, to shikenan kun ga yanzu hotona ya fito na goge. To sai in danna wannan alamar good ɗin. Yawwa bayan na danna, to za ta dawo da ni nan, sai in sake komawa draw ɗin. Sai in sake shiga draw kamar haka. Yawwa bayan na shiga draw, sorry, to yanzu sai in sake komawa nan wurin inda da in shiga ɗazun, in danna shi kamar haka. To yanzu sai in sake zaɓar wannan alamar. To amma yanzu ba zan yi fill ɗin nan ba. In na yi fill shine ya cika, ya fill gabaki ɗaya. In na yi stroke shine kun ga bai yi wannan sosai da sosai ba, ya zama cycle kenan. Za ka iya rage shi ya zama 3, za ka iya ƙara shi ya zama babba. To sai ka danna OK ɗin nan. Sai kuma again sai ka sake taɓa wajen kala kamar haka, sai ka zaɓi kalar da kake so. Ina son wannan kalar, sai in zaɓa. To yanzu zan samu ɗora hannuna kamar dai yanda in yi wancan na ja, to shi ma haka zan yi. Zan ɗora hannuna ne kamar haka, in ja shi daidai inda nake so. Yawwa kun ga kamar haka ya jayu, to sai ka saita shi ya rufe ko'ina da ko'ina, ya zama kamar ɗazu ba a wannan ba, a ɗan rufe saman nasa. Yawwa za ka ɗan saita shi ne, da ya danganta da yanayin yanda za ka ja shi.
an tabbatar da ya saita da kyau da kyau. Yawwa, to bayan ka saita shi kamar haka, ba so da wani ɗan kaf ya fito haka da zai nuna alamar edit haka. Yawwa, to bayan ka saita shi kamar haka, to yanzu sai ka taɓa wannan wurin desktop ɗin, sai ka taɓa ta kamar haka. Yawwa, to da ka taɓa sai ka zo ka ɗan ɗora hannunka ka goge nan. In ka taɓa desktop za ta baka dama ka ɗan goge ne, sai ka ɗan yi zoom, sai ka goge iya inda baka so ya fito, misali nan kan fuskarsa. Shi ma nan ka ɗan goggoge shi haka. Yawwa. Yawwa, to kun ga yanzu mun goge shi. To yanzu bayan ka haka sai ka danna nan don ɗin nan. To da ka danna don, to gashi nan shikenan hotonka ya fito. Ko a yanzu haka ka gama kai saving, to amma za ka iya ɗan rage masa size saboda kun ga ya faɗi sosai. Domin rage masa size sai ka yi ga tools ɗin nan. Bayan ka yi ga tools sai ka yi ga crop. To sai ka yi cropping ɗinsa. In ka ga dama ka yi haka ka rage shi, in ka ga dama ka duba a cikin nan akwai size ɗin da ya ma. Akwai wanda ya ma sai ka zaɓe shi. Duk wanda ya ma da shi za ka zaɓa, amma wanda kawai ka zaɓi wannan sai ka ɗan rage size ɗin saboda in kun lura ya ɗan yi wani girma fa. Wato bayan kun yi haka sai ku danna don ɗin nan. Wannan kibiyar sai ku sake danna ta. Sai ku shiga nan save, gashi nan sai mu danna. Sai mu danna save again, sai mu sake danna don. To yanzu shikenan mun kammala, mun gama. An fito mu je mu ga abin da muka yi. Mu shiga gallery ɗin nan. Ta sama, yawwa. To alhamdulillah yanzu kun ga yadda muka yi wannan hoto kamar yadda kuka gan shi a can. To wannan shine yadda za ku yi editing irin na wannan hoton kenan. Ƙarshen wannan darasi kenan, da fatan kun fahimta kuma da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Duk abin da ba ka gane ba sai ka yi comment. Kuma idan mun tashi za mu baka amsa insha Allah. Sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan waɗanda suka fi wannan. Na gode.